an bayyana shi da shi an ambace shi da shi. Allahu akbar, annabi bai kasan haka ba. An bayyana shi da shi an ambace shi da shi. Allahu akbar, annabi bai kasan haka ba. Allah da ni rabo na cikar da alkawari, in ambace shi cikin sharafinsa mai kadari. Sa zuciyar ta gano wucirin cikin wuciri, matikar mafatihu zan ta fada ba zan bata ba. Sirrin batulu na ɗauka zan kadaita da shi, ya zamo salati gun hasken da babu ya shi. Tun sandanin kai laikan nan ta rabu da shi, izuwa ta kabulu kullum yayi ta kara gaba. Allahu akbar, annabi bai kasan a gaba. Wa ma adraka ta zo cikin ludufi, hasken batulu ya nan na dukkanin khusufi. Ya daga ni can na gano sharafin saman sharafi, na faɗa wa 'yan ƙasa ba dan zan iya musu ba. Kalubalen kirji na tun da ya yi kadan, kai can batun harshe na tun da ya ki faɗa. Badaru sa'adati yadda na so na ji shi kudan, dangi ku banda suwa bance ina kuke ba. Allahu akbar, annabi bai kasan haka ba. Waye ya zo bai zo ba ke zuwa daga shi, waiwa muke nema kuma kama tare da shi. Waye sani ke sanya sani ya buya da shi, waye isa ke fuskanta ta girma da shi. Waye rabo ya rabauta da shi ya samu da shi, waye buwa ya ke nema ta sadu da shi. Waye ya buya ya bayyana inda babu da shi, waye tajallin annabta ya wanzu da shi. Waye ado ga cikar Allah biya mana shi, waye ake hada rabu da abdu tare da shi. Kudira ta girma da shi, zati ya wanzu a shi, ruhi ya rayu da shi, girma ya faru da shi, nasara ta samu da shi, mulki ya mulku da shi, ilimi ya yantu da shi, haske ya hasku da shi, daraja ta tabbata shi, sado a sadu da shi, girma a girma da shi, baiwa a rayu da shi, komai ya faru da shi, buya ya buya da shi, sannan ya bayyana shi, shi din ya zo daga shi, shi ma zuwansa da shi, yadayanta tare da shi, aka san shi tare da shi, aka girmama shi da shi, aka tsorace shi da shi, aka bi shi tun da shi, aka bautace shi da shi, aka so shi tun da shi, shi ne ya kai mu ga shi, shi ko ya so mu da shi, ta so daga shi, ta komu da shi. Ga abdu ga mu abu dil haƙi na yi gaba, in an nufe shi a nan sai dai a ganka a nan, in an bide shi a can kuma sai a ji ka a can. In sun zace shi a nan kai ke jiransa a nan, duk mai nufin Allah kai zai bi bai bata ba. An bayyana shi da shi an ambace shi da shi. Allahu akbar, annabi bai kasan haka ba. Ilimin saman ilimi shi za mu sha daga can, kafin mu shayar sai mun hau zuwa sama can. Muka mun taso a da'i da ke zuwa daga can, shi ne uban duka ba sai na gaya mana ba. Ga shugaban dukawa kuma za a yi wa yabo, mai ɗaukaka da isa tun ba ruwa da tabo, kuma duba alƙibla mai baiwa kauni rabo. Wannan isa ba a san a ina tara ta ba. Allahu akbar, annabi bai kasan a gaba. In ban da Allah ba kowa a tare da shi, wayo halitta tilas ne a bar shi da shi. Wayalal masa'ibi sai an so a san shi da shi, domin anan ba motsin wanda bai bata ba. Rana ki kunsa daidai ke haska gari, kai ma wata a saman ka akwai irin kadari. Hasken na annabi ne komai yawan sabari, wallahi ba wani rai in ba na annabi ba. Shi ne gani shi ne ji shi
ta fada shine zaman shine tashin ku bara gyada shine akwai shine babun ku ce su fada canjin mukami bai taba canza Ahmadu ba komai na ce girman kadarinsa ya wuce nan in an yi so matsayar ka tsaya ka sauka ana to masu faɗin kirji sai na ce mina duk mai gani daga zuci ba zai jiya haka ba hayya mu je bayan Allah ku hau mu tafi dan zuciya doki ce mai gudu hasafi in an kware aya ma sai ta zama wakafi mai tsautsayi kauce ban san da wa nake ba shine gaban kowa ma baya ne mun su kuma karka dauke kowa bar su har su masu mai jauharin fifi ko zan fada na kiso dalon tilalati duk ba san ina yake ba shi yayi yawa kowa kuma yayi wa kaunu kadan abin ka sai a gamin ka ilai ka ai ta fadan mai bincike dan wai zuciyar ka kadan in ka ga daban kai ne ka gano ta ba haka ba an bayyana shi da shi an ambace shi da shi Allahu akbar annabi bai kasan haka ba ina yinan dan Allah kar ku damu da ni malam ya dauka faka sarki ya sara wani ba a shiga haske sai in akwai idini wallahi rai bai san da wani mudaffiru ba tafiyar da babu gurin tsayuwa ta annabi ce tsayuwar da babu wurin tafiya kamar haka ce baya kama da kamar wani dan uwa kauce wai me ka samu ba daga gun mudhakkiru ba Allahu akbar annabi bai kasan haka ba abatin da yantaccen matsayi ku ce musu bas shine saman kowa ya faɗi can kasa kas karaka ta mulki Allah ya sakar masaras barkar kace shine ban ja ka can haka ba alhamdu dai na gani ne ba da madalla alhamdu in ka cire lamun ka sanya kula Ahmad idan ka dau mimun ka duba ila Ahmad bila mimun ahadun ba zai bata ba an bayyana shi da shi an ambace shi da shi Allahu akbar annabi bai kasan haka ba ma anan na tsaya mutuwa ake a gaba ba na gudun waccan don ba anan take ba wata ce irin ta daban ba za a so haka ba dan shafarai da jikinka ake a barka ba malam Allah ya bar mu da annabi sai ku ce amin Allah ya sa halararsa ta san da mu amin Allah ya yarda mu wanzu cikin gidan amin baitin kadan ne bai wuce 19 ba Allahu akbar annabi bai kasan haka ba